cikin kwana biyun da na baka ɗaya ya wuce in na ganka gidan nan gobe ko cinye ni zaka yi tantama kake yawa dama ka yi wani batu na shege wasu mutane hudu ka shege ko ɗaya yanzu ma haka aikin zan je waye to ni na tafi wannan kalan me yake min ne